Ainil Muradi mai gida ƙarshen zance. Ainil Muradi mai gida ƙarshen zance. Da kai na fara ya wanda wai da ɗa boki. Ubangiji Allah kai kaɗai ka tabbata sarki. Na ɗau wani aiki zan yabo gare shi ma'aiki. Idan kalamun ce zan yo shi Allah da sauki. Kayo salati Allah gare shi ɗa masoyi. Da alinsa Allah su ne abun koyi. Kasa sahabbansa na ga da shi suke koyi. Kasa da umma abi hana na ƙaunar ta nake. Ainil Muradi mai gida ƙarshen zance. Aya auliya ukowar rike ku baya kuka. Ya shauki jani shehu babu kamar ka. Ya shauki jani Abul Abbas ina ƙaunar ka. Shaubar hama inyas mai kinka zai lalace. Zai lalace. Ya gulgutuwati shehu jinin Fadima. Ya sharifin asali Amaduna sallama ma. Dauban jiki Adama ruhina. Shana baba gajali yau kaunu kai take zance. Salamu alaika mai kyan sufa da kyan sunaye. Salamu alaika ma hiddu jaka kaga tagwaye. Al-Mustapha nurin zaki abun alfahari na. Rayuwa ta fansa ce gare ka masoyi na. Ainil Muradi mai gida ƙarshen zance. Gwanin ilahu mai gidan su annabi Nuhu. Shugaban anbiya mai gida ga masihu. Son ka ya cika ruhu gwanin iya sulhu. Rayuwa da kai akwai daɗi misbahu. Mamudu sai da kai ake samun Allah. Kai ne ka san Allah ka sanarwa bayin Allah. Wai waye Allah kai ka gaya mana jallalla. Kai da shi ba a raba ku su ce a takaice. Mai gidana wallahi kowa baka garce. Ai arka ba irin namu bane ba kayo ce. Daga rabu sai kai ba wani ne a takaice. Ga Abdu ga rabu ɗaya a ɗayan ya ɗayan. Ainil Muradi mai gida ƙarshen zance. Mai murmushi baya fushi Rasulallahi. Mai yawan haƙuri ne ɗa Hababullahi. Mai gidan Siraka kai nake yi wa take. Da kai nake tawassuli matsalar mu a ɗauki. Na daban kai na daban wa bagatan baba. Mai shigar kasaita da jarumta abba. Mai ido dara mai kin haƙora muji ta ba. A duk halitta ilahu bai yo irin ka ba. Ainil Muradi mai gida ƙarshen zance. Subhatullahi masoyi babu lifatayi. Mai sanyin ruhi baya faɗa Rasulallahi. Balaraban asali iya mai kyan hali. Hujjatullahi sarki ga Imam Ali. Allah la ilaha illallah. Zuciya ki haƙuri na rashin gamo da habibi. Idanuwa na kai suke son kalla da bibi. Ya Rasulu sai ya rika ta shige min kalbi. Ka zo mu gana da kai ya da in yo da shi. Ainil Muradi mai gida ƙarshen zance. Da moyan kake na ji yayi maka shaida. Kututture na dibino ya zo Mahmuda. Na jira kumi ya kawo kansa gare ka. Dabbobi sun yi murna rana ta zuwanka. Muradi mai gida. Ƙasa na alfahari ne don kasantuwar kakanta. Sama na alfahari ne don kata-kata. Rana da wata sun bi duka umarninka. Wata ta tsage rana ta dawo domin ka. Kairul anami na saman ilimi limami. Ya badaru tamami ka zarce duka mukami. Mai kyan kafafu ka iya saka takalmi. Abun yabo na da kai nake son yin zance. Mai gida ƙarshen zance. Wayo ni na rasa ma wai mai zane ce. Duk abun da za na faɗa a kanka ka zarce. A kanka ni an ce min na mahaukace. Babu komai tun da haukar
akan ka ne na dace. Ainil Muradi mai gida ƙarshen zance. Ka gaji da dukkan kalami da dukkan tawada, kogin sani kake ya na jahul huda. Ba man sanin ka kai ka san kanka da kanka, wuya da bayyanar ka sai ba halittinka shi ɗaya. Wai daya ake sanin kaya kake manzan Allah, mu dalsamu garkuwar bayin Allah, mu azzamu baban Kasim mijin Ramla. In kana cikin mu ba za mu taɓe ba gun Allah. Rayuwata da kai nake koyi masoyi, da kai za da cin magaci a gurin sai layi. Kai garkuwa ta wai wa za ya min illa, ina da kai na kauce wa dukkanin matsala. Muradi mai gida madalla da samuwar ka cikin mu mun yo nasara, ka ba mu lutufi da kai shafi nura. Duk wani sha baki a yaye baban Zara, Abdullahi Gombe ne mai yabo gare shi matsera. Ainil Muradi mai gida ƙarshen zance. Ainil Muradi mai gida ƙarshen zance. Ainil Muradi mai gida